amma don a sani ba mu ne za a yi mana babaro da wata tsiyawai ita Boko Haram ba. Wane ne ke kashe al'ummar musulmi a Yaman? Wa ke kashe al'ummar musulmi a Iraki? Ba zan ce ba musulmi ba, don kowa da kowa ana kashewa. Iraq da Syria. Wa ke kisa a ko'ina ka duba? Kuma wannan ba wani ɓoyen abu ne. Amerika ta ambata, ta ce za ta fake da ta'addanci ta mallaki duniya. Saboda ita ta ƙirƙiro abinda take nan, ba da yake ba samu wanda za su yi masa aiki ba, su suke da kansu. Sojojin Amerika da na Isra'il suna na ƙasar nan, kuma suna nan suna tattaunawa da wai jami'an tsaron ƙasar nan, wai suna kawo tsaro daga wata tsayawa ita Boko Haram, wanda ba ta san su ne Boko Haram ba wani abu. Maganan ƙwara ɗaya ce kisan mutane, kisan kuma na rashin hankali, ba kan gado, a samu dandazon mutane kawai a kashe. In kun ce Boko Haram ne, me yasa kuka je kuka kashe mutane a masallacin Juma'a na birnin Kano? Sallah haram ne? Me yasa kuka je kasuwan sayar da wayan salula kuka tada bam? Shi ma yin waya din haram ne? Yanzu kisa ne ake yi ko ta ko ina, a kasuwa ne, a ofis ne, a kanti ne, a tashan mota ne, a gida ne, a titi ne, duk kisa ake yi. Saboda haka tunda labarin ne kenan kisa, gara ma ka san akan me aka kashe ka. To kuma kwanan nan kun ji inda DSS suka ba da wai gargadi, wai za a kawo hari na ta'addanci a Abuja, kuma za a yi hankoron, za a kai harin ne a masallatai da cocina, wai kuma za a yi amfani da 'yan mata ne. To don Allah, in baka da hankali, mu muna da shi. Don Allah, ina DSS suka san wannan magana? Inda gaske ne sun ji labari ne, su je su kama wa'annan mutanen mana. Me yasa suke gargaɗin mutane? Su ne za su sa bam ɗin, ba wani ba. Sun yi tanadin 'yan matan da za su ɗaura ma bam su kashe, kamar wannan da suka turo mana a hanyar Kano, sun tanadin su ne. Sai su ɗaura musu su ingiza cikin mutane su matsa remote control. Ba wata tantama DSS za ta yi wannan kisa, kuma wanda ya ba da sanarwar is responsible in an yi.